irin rayuwar nan wadda wasu mutane suke yi, wadda a cikinta idan suka tunkari nasarar da suke son cimma, za su tunkari nasarar kai tsaye ba tare da tunanin a yayin tunkarar nasarar za su danne wasu na ƙasa da su, za su cutar da na ƙasa da su ba. Su dai sai sun cimma nasarar nan ko da za su cutar da na ƙasa da su. Bahaushe yana kiran irin wannan rayuwar da cewa zaman kashin dankali, wato na sama ya danna na ƙasa. Domin cewa zaman kashin dankali na sama ya danna na ƙasa da turanci za a iya cewa It's a dog eat dog world. What's dog eat dog world? It's a dog eat dog world now. I say it's a dog eat dog world. it is a dog eat dog world. Ma'ana zaman kashin dankali na sama ya danna na ƙasa.